Assalamualaikum, barakan ku tidak orang kaya fasa ayin lafia. Kasih hal rumah soya nama saman. Wadah juga syara sundo kusan syekara syabir sunah soya ya. Wajuna, saya wana karun ya laya gadarta. Awarin soya gabato suka daura asakani. Asakan kani su saya bersam baraka kowai kiam su. Dafatan alhairi, dafatan dai Allah bada zaman lafia tare da zuriya da iba. Gaskiya an yi aure na amana kuma an sha soyayya, ana fatan a yi ta shanta a yi ta shan soyayya a hakan dai har Allah ya kawo babban rabo na musamman a tsakani nan aka nufi da aure ya albarka kenan. Kowa na fatan haka, na fatan yi musu haka. Da fatan Allah ba da zaman lafiya da zuriya da iban soyayya na musamman wadda kowa ke ba kowa mamaki ga angon dalili. Kuma wani hatsari ya faru da shi, hannunsa ɗaya sanda aka yanke ya sha jinya sosai. Hakan yarinyan kuma tana matuƙar son sa ciki da tausayi. Kowane hidima tun kafin a masu aure ma takan mai komai da komai. Fatan alkhairi gare su, masha Allah.